Masauraro da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. Ta cikin shirin namu na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya yi Allah wadai da sabon tsarin bayar da agajin da Amurka da Isra'ila ke yi a zirin Gaza. Isra'ila da Iran duk sun yi ikirarin samun nasara a yakin da aka kwashe kwana 12 ana gwabzawa a tsakaninsu. A Najeriya wata takaddama ta sake kunno kai game da batun karatun da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce yayi a jami'ar jihar Chicago, inda 'yan adawar kasan ke kalubalantar wannan ikirari da cewa babu wata hujja da ke tabbatar da hakan. Ya ce akwai dan kwangila Alex Zimmerman a matsayin dan ajinsa. Da aka je aka yi bincike ya zama cewa lokacin da shi shugaba Bola Tinubu yake ikirarin ya shiga jami'ar Chicago a 1979, shi Alex Zimmerman shekararsa 13. A jamhuriyar Nijar wata tawagar jami'an kasar Chadi ne ta fara ziyarar aiki a birnin Yamai domin nazarin dokar inganta zamantakewa al'umma ta kasar. To ko me fa'idar samu da irin waɗannan dokoki? Ko da kasashen turai da kaga sun ci gaba sosai game da harkar sarrafa ƙasa, dole ne sai an taka tsantsan an ba kowa haƙƙinsa. Ta makafin mu kai ga waɗannan da ma wasu ƙarar rahotanni sai na fara karanto labaran duniya. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya yi kakkausar suka kan tsarin raba kayan agaji da gidauniyar bayar da agajin da ke samun goyon bayan Isra'ila da Amurka ke yi a zirin Gaza. Kakakin UNICEF James Elder wanda ya ziyarci yankin ya ce abin takaici ne a hana jama'a abinci sai kuma a tilasta musu zuwa yankin da ake rikici domin samun kayan agaji. Ya yi hira da BBC ne dai bayan da aka samu rahoton cewa sojojin Isra'ila sun kashe wasu Falasɗinawa 46 da ke layin karɓar abinci a jiya Talata. Now, these are combat sites, so we don't get the approval to go to these places. And yet, ya ce waɗannan yankuna ne da ake gwabza faɗa, saboda haka mu ma bamu da izinin shiga waɗannan wurare, amma da haka ake tsammanin fararen hula za su shiga waɗannan yankunan domin samun kayan agaji. Ƙasashen Isra'ila da Iran sun yi ikirarin samun nasara bayan yakin da aka yi tsakaninsu na kwanaki 12 wanda shugaba Trump na Amurka da gwamnatin Qatar suka shiga tsakani aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shaidawa Isra'ilawa cewa sun samu gagarumar nasara mai cike da tarihi, yayin da shugaban kasar Iran Masoud Pezeshkian ya yaba da abin da ya yi kira jarintaka da jajircewa na al'ummar kasarsa da suka nuna a lokacin da aka fuskanci barazana daga Isra'ila. Da alama dai ana ci gaba da mutunta yarjejeniyar tsagaita wutar da aka fara a hukumance da safiyar jiya Talata, duk da cewa an nemi musayar wuta 'yan sa'o'i kaɗan bayan fara aiwatar da ita. Kamfanin dillacin labaran bangaren shari'ar Iran ya rawaito cewa yau Laraba ne aka zartar da hukuncin kisa kan wasu mutane uku bayan samun su da laifin haɗa kai da hukumar leƙen asirin Isra'ila wato Mossad. Kamfanin Mizan ya ƙara da cewa an kuma samu mutanen uku da laifin yunkurin safarar kayan aiki da aka yi amfani da su wajen aikata kisan kai. A cikin 'yan makonnin nan dai Iran ta zartar da hukuncin kisa kan mutane da dama sakamakon samun su da laifuka makamantan wannan. Rahotanni na cewa kasar ta kame ɗaruruwan mutane da ake zargi da alaƙa da Isra'ila yayin rikicin kwanaki 12 da aka yi tsakanin ƙasashen biyu. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tsohon gwamnan jihar New York Andrew Cuomo ya yi amince da shan kayi a zaben fidda gwani na takarar kujerar magajin garin birnin New York na jam'iyyar Democrat a hannun wani sabon ɗan siyasa mai ra'ayin kawo sauyi Zohran Mamdani. Mamdani mai shekara 33 ya kasance ne a kan gaba bayan kidayar kudin farko da aka kada. Amma saboda babu wani dan takara daya da zai iya samun rinjaye na kashi 50 cikin 100, dole ne a sake zagaye na biyu a zaben fidda gwanin. A watan Nuwamba ne dai za a gudanar da zaben magajin gari a birnin New York, kuma idan Mr. Mamdani ya tsaya takara ya kuma ci, zai zama musulmi na farko kuma dan asalin kasar India da ya zama magajin gari a Amurka. A yau Laraba ne ake sa ran ɗaruruwan mutane a ƙasar Kenya za su fito kan tituna a faɗin ƙasar su yi tattaki na musamman domin karrama zagayowar ranar cika shekara guda da fara zanga-zangar adawa da dokar harajin da ta yi sanadin mutuwar akalla mutane 60. Zanga-zangar wadda matasa suka jagoranta ta kai ga yin kutse a ginin majalisar dokokin ƙasar. Kenya's police chief has urged people to remain peaceful. Wakiliyar BBC ta ce shugaban rundunar 'yan sandan Kenya ya kira ga jama'a da su gudanar da tattakin cikin lumana kuma su gujewa wuraren da aka killace. Tattakin na yau wadda waɗanda suka shirya suka yi lakabi da Memorial March zai gudana ne domin girmama waɗanda suka rasa rayukansu a zanga-zangar da ta haddasa janye ƙudurin dokar harajin da ya janyo cece-kucen.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.